oga Allah ya kama ka nami a'a gudun me kake yi baka da gaskiya da ganin ka me ka debo na rantse Allah tsaya ka je oga wallahi yana da gaskiya wallahi mai gaskiya nake to ga ya mun fari menene abin da yasa ka gani ina ganin ka ni sheko da gudu jiya ni shigo garin ga ina tsaye bakin titi duk motar da ta biyo sai yaron mota ya kama nuni na yana ka buga jan bulon rijiyar zaki ka buga jan bulon rijiyar zaki kuma wallahi ogani ban washe bulon kowa rijiyar zaki ba yau ina ma na san rijiyar zaki balle in ta in kashe bulon mutane wallahi kilemin daina suka yi min oga amma ka ganni ka fito a guje kuma to oga baka ji suna na washe jan bulon rijiyar zaki ba bulon wani washe Tembo loko alhamdulillah dan yarba oga na san wa gari lahiya lau ya mutane garin Kebbi kai dan yarba wannan barawo ne ko me sai da wiwi wono ba laifi ba da iska bane mutumin kirki ne daga garin Kebbi Musa ya zo ziyara Kano to ai shikenan dan boloko kilo de ba san wannan ba menene ta faru wallahi in wada ma ministan shari'a jihar Kebbi ya sa kowa bossman dan boloko ya ada siyasa garin Kebbi kai dan dayar baba dadi shi ya sama ni yo hijira saboda Abubakar malamin ministan shari'a ya sa kowa bossman wallahi na rance da Allah mutumin Ukraine yanzu ya yi mutumin jihar Kebbi sukuni saboda muna cikin ibtila'i na jayewa Abubakar cika malami subhanallah akwai masala ni kai na yanzu hijira na niyo saboda abinda ka faruwa kai dan yarbawa Allah dai ya san iyakan mata da miji na jihar Kebbi da sun ka iya rike junansu sanadiyar sa karɓar tallafi daga ƙungiyoyin ministan shari'a kaga irin kadimiya kadin malami foundation irin AMG irin Aisha malami development women center wai kina nufin hada masu a cikin mukami wannan wai mata Abubakar malami mana gwamna nawa an Najeriya guda 36 ne to duka yawan matan gwamnonin Najeriya ba su yi yawan Aisha Abubakar malami ba saboda ran da ta bani kyautar farko sai da ni ji kamar in sheka INEC in sai form na takarar dan majalisar tarayya Tembo loko yanzu a sai ki ba ministan shari'a shawara wani shawara zaki bashi ka san shawarar da zan bashi zan roke shi da tattausan murya in kuma kire da babban murya in ce mai don mutuncin manzon Allah ya tausaya ma jama'ar talakawan jihar Kebbi don Allah ya dawo takarar gwamna don shi ci gaba da aikin alheri baki inda ya tsaya aikin dan boloko ba jihar Kebbi bace take da bukata da Abubakar malamu ba duk Najeriya suna da bukata da shi saboda muna jin irin abun alherin da yake alhamdulillah wannan magana yayi ya Allah duk wanda bai son ministan shari'a ya tsaya takarar gwamna Allah shi mai mutuwar shadda talaka